Har yanzu dai al'ummar jihar Kano na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da shirye-shiryen tsige sarakunan jihar Kano tun bayan da wata ƙungiya mai suna ƙungiyar 'yan dangwale ta shigar da ƙorafi gaban majalisar dokokin jihar Kano inda ta buƙaci da a cire sarakunan jihar Kano a dawo da Sunusi Lamido Sunusi. To sai dai ana ta ganin canje-canje tare da hana sarakunan yin abubuwa da dama, don ko a yau ma an jiyo wani rahoto da ke cewa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da naɗin sarautar ƙanin sarkin Bichi. Gwamnan jihar Kano ta umarci majalisar masarautar Bichi da ta dakatar da bikin naɗin sarautar Salisu Ado Bayero ƙani ga sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero a matsayin hakimin masarautar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a wata wasiƙa da aka aike wa sakataren masarautar Bichi mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi Ibrahim ‘yan Kabara a madadin Comrade Aminu Abdulsalam, mataimakin gwamnan kuma kwamishinan ma'aikatar, ya ce a dakatar da aikin saboda wasu abubuwa da ke faruwa a halin yanzu. Masarautar Bichi ta rubuta wa Salisu Ado Bayero a ranar 15 ga watan Fabrairu inda ta sanar da shi a matsayin sarki na naɗi a matsayin hakimin gundumar Bichi. Wasiƙar ta umarci Yariman da ya zo fadar a ranar Juma'a 1 ga watan Maris domin naɗa masa rawani a matsayin hakimi a masarautar. Sakataren masarautar Ibrahim ya kasai lokacin da aka tuntuɓe shi game da karɓar wasiƙar da ya tabbatar miƙa wa ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi inda wasiƙar ta fito. Jaridar Daily Trust ta ce ta tuntuɓi mai magana da yawun mataimakin gwamnan Kano Ibrahim Shaibu inda ya ce gwamnati bata baiwa masarautar izinin yin naɗi ba. Ya ce dama dole sai an baiwa masarautar izinin sannan za ta yi bikin naɗin sarauta, inda ya ƙara da cewa babu wani gilli tsakanin gwamnatin Kano da masarautar. Haka zalika Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa a kwanakin nan ana ta kiraye-kiraye gwamnati da ta rushe masarautun da kuma dawo da sarkin Kano Muhammadu Sunusi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ciyar da jihar Kano gaba da ma arewacin Najeriya da ma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ka ba mu jagorori na gari, amin summa amin.